Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana ɗalibai barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu yau zamu yi nazari ne akan dalilin da yasa element suke karɓan electron ko kuma suke bada electron. A zahirin gaskiya shine duk lokacin da sinadarai za su haɗu su bada abin da muke kira compound, to suna haɗuwan gane ta hanyar electron. Su electron ɗin nan suna neman su cika kafin wannan haɗakan ya yiwu. Ya suke cika? Mun san cewa electron atom yana da hwai gare shi haka. Haka ake sa electron saman waɗannan hwaya-hwayan. Mun gane ko? Hwai na farko yana ɗaukan mafi yawan abin da yake ɗauka shine 2, sannan mai bi mashi 8 haka 8. To duk lokacin da electron na hwaikon ƙarshe electron ɗin shi ba su kai 8 ba, to sai ka samu cewa haɗakan bai yiwuwa sai an cika waɗannan electron ko kuma an sadaukar da su. Mun fahimta ko? Ko dai ya sadaukar da wannan hwaikon gaba ɗaya da electron ɗin da ke ciki ya bada electron ɗin hwaikon ya tashi aiki ya rabu da shi, ko kuma ya nemi ciko daga wani atom ɗin da za su haɗu ya cika mashi wannan electron ɗin sannan wannan haɗuwan ya yiwu. Shi ma wancan da za su haɗun shi ma wannan yiwuwan zai yiwu. Bayarwan zai yi ya cika ko zai nemi a bashi ne shi ma ya cika. Mun gane ko? Yawwa. Ko kuma idan ba a bayar ba sai su yi haɗaka, okay to ka kawo naka ni ma in kawo nawa mu haɗa, sai ya zamana cewa mun cika hwaya-hwayanmu sun shiga 8 sannan haɗuwan ta yiwu. Mun fahimta ko? To wannan shine. Kuma wannan shi ake kira noble gas configuration, kuma ake kira stability. Sai sun zama stable. Wannan cikawan da za su yi na wannan hwaikon shi ake kira stability. Wato sun tsaya kenan sun daidaitu, sun samu daidaito. Mun fahimta ko? Kuma suna kamanceceniya ne da su electron da ke group 8, domin muna da group 1 to 8 na a periodic table. Mun gane ko? To su group 8 ɗin nan su ne ke da cikakken hwai-hwai. To duk wani element ko kuma wani atom da zai yi wani haɗaka da wani, to yana so ne ya cimma wannan stability ɗin wanda shine noble gas configuration. Su group 8 su ne noble gas ɗin, to suna so su yi koyi da su ne su ma su cika hwaya-hwayansu. Mun fahimta ko? To yanzu in muka duba kamar group 1, za ka cimma group 1 lithium shine na farko har zuwa francium da cesium. To za ka sami cewa lithium ɗin nan da wannan group ɗin gaba ɗayansu suna da electron guda ne a hwaikon ƙarshe na atom ɗinsu. Mun fahimta ko? To sai su duba in za su haɗu za a samu irin wannan haɗaka ɗin, sai su ga cewa to da su nemi electron 7 ya cika ya zama 8, ko kuma su bada wannan wane ya musu sauki. Mun san ko a ma'auni gumma ka bada 1 da ka nemi 7. Mun fahimta ko? Domin shi kowane electron za a ɗauka yana neman energy mai tarin yawa kafin a iya ɗaukar electron guda ko kuma a iya bada electron guda. To kun ga energy ɗin na neman electron 7 ya fi da energy bada electron guda. To shi yasa suke bada electron ɗinsu 1 sai su zama +1. Mun fahimta ko? Group 2 su kuma suna da electron 2 ne a hwaikonsu na ƙarshe. To sun gwammace su bada shi guda 2 nan su tsaya da abin da ya rage masu, ya yi masu da su nemi ciko 6. Mun fahimta ko? Yawwa. Group 3 su kuma suna da 3 ne, to sun gwammace su bada 3 nan da su nemi 5. Mun fahimta ko? Group shi yasa suke da +3, waɗanda kuma suna +2. Mun gane ko? Group 4 su suna da 8 ne, kun ga su suna tsakiya, to sun gwammace wani bi su bada 4, wani bi kuma sai su ce a'a bari su nemi 4. In sun bada 4 ne, kun ga sun zama +4. In kuma sun nemi 4 ne aka suka cika, kun ga sun zama -4. Su kuma group 5 su kuma suna da 5 ne a hwaikon ƙarshe, to sun gwammace wani bi sukan nemi 3 su cika, wani bi kuma sukan bada 5 ɗin ne su zama +5. In sun nemi 3 ne sai su zama -3. Mun fahimta ko? Group 6 wasu oxygen kenan, to suna da guda 6 ne su, kun ga suna neman 2. In 2 suka samu sai su zama -2. In kuma 6 suka bayar sai su zama +6. Mun gane ko? Yawwa. Sai group 7 halogens kenan, su kuma suna da 7 ne. To shi yasa so da yawa sukan nemi 1 sai su zama -1. In ba su nemi 1 ba suka bada 7 ɗin, kun ga za su zama +7 kenan. Mun gane ko? Sai group 8 su za ku ga 0 ke gare su, saboda me? Su suna da hwaikonsu a cike yake, ba su buƙatan wani electron domin su cika, already su cikakku ne. Mun gane ko? To wanga shine dalilin da yasa muke ganin wannan oxidation number ɗin na element. A nan za mu dakata insha Allahu, a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.